Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin Buzu wanda Marubuciya Ayushercool ta rubuta, ni Umar mai sanyi zan karanta. Dare malafar rana, kowa ya bi ka ya shirya maka. Dan ƙararriyar mota ce ƙira Highlander baka take ta kwarara gudu a saman kwalta. Tamka hanyar domin direban kawai aka yi ta. Gefe da gefen hanyar baki ɗaya babu komai banda yashin Sahara, sai busassun bishiyu gefe-gefe. Kasancewar dare ne, wata ya kai kwana 14 ya haska ko'ina. Ga taurari sun yi sararin samaniya ado. Titin da tsakiyar Sahara ya ratsa, wanda yashin Sahara ya bayar da sassanyen yanayi. Kilomita nawa ce ta rage mana? Direban ya waiwayo kallon mai magana, wanda fuskar sa arfa take cikin rawani. Ya ce bai fi 95 kilometers ba. Nan da wani lokaci ya tambaya cikin harshen Faransanci. Bai fi awa ɗaya ya rage ba. Dole kuma ƙarasa daidai lokacin da aka umarce mu. Ni ina tsoron ma kai ya farka. Ya magana yana haska fuskar wani matashin mutum da yake kwance a jikinsa ya haɗa gumi. Cikin wani yanayi kamar bacci kamar suma. Sai dai inda yake gumi yana a wahala yake baccin. Babu inda yake motsi a jikinsa. Sai kirjinsa da yake ɗagawa yana sauka lokaci zuwa lokaci. Numfashinsa yana fita da kyar. Ya kai hannunsa ya ɗora akan kirjin matashin. Idan zuciyarsa ta buga sau ɗaya, sai ta jima kafin ta sake bugawa. Sai dai ta bugawar da za ta yi da ƙarfi take bugawa tamkar za ta tsaga kirjinsa ta fito. Dum. Cikin damuwa ya ce, Lawali, sai ka ƙara gudu fa. Kai ya mace mana. Bugun zuciyarsa raguwa fa yake yi. Lawali ya jinjina kai yana ƙara gudun motar. Misalin ƙarfe 6:15 na safiyar ranar Asabar, ɗaki ne madaidaici, wanda ya sami kyakkyawan ginin ƙasa mai ƙwarin gaske. Duk da kasancewarsa na ƙasa, amma adon da aka yi masa ya bayyana da darajarsa. Can daga kusurwar ɗakin, wata matashiyar mace ce kwance akan matsakaiciyar katifa. Ta yi ɗaiɗai tana bacci. Zanin da ne kawai ya kare bayyana tsiraicinta, amma idan ta yi kyakkyawan yunƙuri za ta yi tsirara. Iya ƙarfinta take ƙoƙarin tashi daga baccin, amma abu ya gagara. A sakamakon sleep paralysis, wanda a Hausance kuma fahimta da mutane suke kiransa da dannau. A cewa mutane wani aljini ne mai suna dannau yake danne mutum ya kasa motsi, alhali idanunsa biyu. Amma a zahiri haka ta dinga ganin abubuwan da suke faruwa da ita, amma ta kasa motsawa. Tun ka an cire mata wani abu mai nauyi, haka ta firiji ta tashi zaune, tana mayar da numfashi. A sakamakon fafutukar da ta sha kafin ta iya farkawa daga nauyin baccin da take yi mai kama da na mutuwa. Wari ido ta yi gani yadda gari ya yi haske ba tare ta gabatar da sallah asuba ba. Ta yunkura za ta sauka daga kan katifar, ta ji duk gaɓoɓinta na yi mata ciwo. Jikinta kamar wanda aka yi wa dukan tsiya, zanin jikinta ya yayi. Shiru tana kokarin tana abin da ya faru a daren jiya. A iya san da ninkin kaya take yi bata kai ga kwanciya ba, daga nan bata san abin da ya faru ba. Ita dai ta san sanye take cikin suturarta, amma yanayin da take ganin ta a ciki yana sanya mata wasu wasi. A hankali ta tashi ta gyara zaman zanin, tana fi ban ɗakin da yake cikin ɗakin, domin ta kintsa jikinta ta gabatar da sallah asuba. Sannan hankali yake bude idanunsa da suke yi masa wani irin zugi saboda hasken da ya cika masa su. Sai ya tamka hasken wani bakon abu ne a cikin idanun nasa. Yanayin da ya masa kama da farkawa cikin wata duniya ta daba. A hankali ya daina jin zugin da idanun nasa suke yi masa, ya bude su tangararau. Ya kura wurin da yake ido, yana kokarin gano a ina yake. Wani dogon mutum ne baki, fuskarsa dauke da jan rawani, hannunsa rike da dan karamin kofi, ya shigo cikin tantin. Jifa da kofin da yake hannunsa, yana mutum da yake kwance da mutuƙar hanzari. Taimaka masa ya tashi zaune. Fari ne amma ba tas ba, irin mai sakin yalo din nan. Yana da dan siririn hanci, daidai da siririyar fuskarsa. Sai gashin baki kaɗan da ya haɗe da dan madaidaicin gemunsa. Sai kuma manyan idanuwa da yake da su, da suka kada suka jawur, tamkar jini zai kwararo daga cikin su. Zaman da ya bawa gashin kansa da makwanciya a kafadarsa zuwa bayansa, tamkar mace. A hankali ɗayan ya sauke rawanin fuskarsa ya ce, "Sannu, ya jikin naka?" Maimakon ya bashi amsa sai ya yi shiru, yana bin sa da kallo. "Akwai abin da yake maka ciwo ne?" A hankali motsa bakinsa ya ce, "Ina ne nan?" Bayan ya kalli gurin sanin ya mai da idanuwansa kan shi ya ce, "Mun shigo Najeriya ne yanzu haka." "Najeriya?" ya maimaita. "Eh, Najeriya," ya amsa masa. Yi shiru yana kokarin tana ina ma ya taba jin suna. "Yana kai shiru ne? Ka gane ni ma kuwa?" Ya dago ya kalle shi a hankali ya girgiza masa kai alama a'a. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." "Baka sani ba kake nufi?" Ya jinjina masa kai. "To ka san sunanka?" Yi shiru yana kokarin yin tunani, amma ya gaza tuna komai. Sai ma wani irin rugugi da ya ji a cikin kansa tamkar an yi aradu. Hakan ya tilasta masa dafe kansa yana rintse idanunsa. Shikenan ya isa, ba sai ka tuna ba. Amma ka san alwala da sallah? Ya daga masa kai alama ba tare da yayi magana ba. Sallah asuba raka'a nawa ce? Ya daga masa yatsunsa guda biyu. Azhar fa ya nuna masa 4. Ka san sallah amma ba za ka iya tuna komai ba bayan haka? Eh, ya amsa a takeice. Shikenan, ka zo kai alwala sai ka rama sallolin da suke kanka. Dai kasaru tunda mun tafiya mai nisa daga Nijar. Shi yana son tana ina kuma ya taba jin sunan Nijar. Sai kawai ya bar shi a sunan da ya ji ya faɗa da zuni Najeriya.
Cibi ya da sallolin kamar yadda wanda suke tare da shi ya gaya masa waɗanda suka tsere masa. Ya dauko abinci ya bashi, ya saka hannu ya karba ya fara ci. Bayan ya kammala cin abincin, ya tsiyaya masa shayin da ya dafa a cikin ɗan ƙaramin kofi ya miƙa masa. Ya karɓi shayin ya fara sha. Hakan ya sanya shi fara ƙoƙarin tuna wani abu. Amma abu ya ci tara. Bayan ya gama shan bunun, ɗayan ya fito da wani kyalle ya tattare masa dogon gashinsa ya naɗe masa shi. Sannan ya naɗa masa rawani ya kamo hannunsa suka fito daga cikin dandin. Tsayawa ya yi wa wurin ƙuri da ido. Jeji ne babu kowa a wurin sai bishiyu, sai kuma wani raƙumi da yake gefe a daure yana ta taune-taune. Ya tafi ya kwanto raƙumin ya janyo akalarsa zuwa gabansa. Ya kalle shi ya ce, "Ka san menene wannan?" Ya jinjina kai. "Menene shi?" Cikin Faransanci ya ce, "Raƙumi ne." Yesu sun yi ajiyar zuciya ce, "Hau mu tafi." Ya taimaka masa ya hukar raƙumin, shi kuma ya da akalar raƙumin suka tafi. Da fata ke sannu a hankali tana ratsa matsakaitan gidajen da suka haɗu suka samar da rukunin gidajen da suka samar da wani ɓangare na unguwar. Maimakon ruwan saman da aka tafka kamar da bakin ƙwarya a wani kaɗan da suka shuɗe, yawan ko da ta daga zanta daga mabambantan wurare. Sai dai rashin kyakkyawar hanya da magudanar ruwa ya sanya ruwan shiga gidajen mutane, wani kuma ya kwanta a cikin layuka, ta yadda ba a iya bambance kwata da hanya, duk sun haɗu sun shafe. Gaban da ne mummunar faɗuwa abin da take tsoro da fargabar ta tarar. Tun da hadirin nan ya taso aka fara ruwa hankalinta ya kasa kwanciya. Daga inda take tana hango tsakiyar tsakar gidansu, a sakamakon fiye da rabin katangarsu ta zube. Ta lallaba ta karasa, duk mutanen gidan suna tsaye sun yi curko-curko suna jajanta abin da ya faru. Sai dai abin da ta tarar ya fi wanda ta hanga daga nesa. Domin karasa wadda gidan ke da wuya, ta tarar rijiyar gidan tabarma ta haɗe da matsayi. Kasancewa duk da juna suke daga inda aka yi rijiyar babu tazara. Wani babban mutum ne ya fito daga cikin banɗakin. Yana kuma tashi ya ce, "Nana, kin dawo?" Jiki a sanyi ta amsa ta ce, "Eh baba." Kin ga abin da ya faru ko? Nan ta ce, "Eh baba." Tun ina makaranta da aka fara ruwan nan hankali na yake tashi nake a tsorace. Ai muna cikin jarabawa. Yanzu lalabawa zaki dan abin da aka samu a hannun ki kawo a samu ko katanga a fara tayarwa. Sururuna na tai baki buɗe tana bin baba da kallo. Duk da ba abin mamaki bane ba jin hakan daga bakin sa. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Baba, 7,000 ne fa albashin nawa. Kuma yau 11 ga wata. Ko sisi bani da ita. Ka manta 5,000 ka karɓa ka bani 2,000? Kai nana. Ina yake kai kuɗi ne? Kullum da an taɓa ki babu. Ai shikenan sai ku zauna haka. Duk wanda ya ji toro sosai ku makwabta ko ku tafi jeji ku yi. Ni ba da yadda zan yi." Wata mata da tunda suka fara magana ba ta yi magana ba sai yanzu. Ta kada baki da ce, "Ai ko sai ka san da za ka yi. Haka zamu dawo muna gantali yawon kashi a makwabta? Kai ko kunya ma baka ji? Da na ka tsare kana ta ba kuɗi za ka daga katangar gidanka? Kai ba take miƙawa albashin nata. 2,000 nawa take? Ka ba ka kashe zuciyarka. Wallahi dole ka nemi yanda za ka yi." Na dai bata sake cewa komai ba tana ba hanyar gurin kwananta. Tana jiyo ɗaya daga cikin yaran gidan yana cewa, "Abu mai sauƙi? A samu katon bokiti kawai kowa ya dinga yi ana juyewa a ciki. A tara a sayar zazzafin daki ne fa. Sab za a samu kuɗin daga katanga gidan nan. Gurgudan kwasan mu gurin tarawa gurgudan. Za ka rufe baki ko sai na daka ka a wurin nan." Sha mara tunani kawai. Babu ko waje saboda tijarar da mama ta fara yi masa. Makwabta duk sun fito waje. Ana jajanta barnar da ruwan ne a layi. Tare da jajanta wasu babu abin da ya faru da su. Jiki a sanye ta shiga wani dan madaidaicin daki, bakin ta dauke da sallama. Ɗan mata biyu ne a kwance suna danna waya. Da kyar ɗaya ta amsa, ɗayar ko dagowa bata yi ba. Nana ta ajiye daga hannunta tare da faɗin, "Jamila, ashe ruwa ne yi mana gyara haka." Jamila ta ce, "Aikin barna ma ba karama ba. Kin ganin da lissafi nake yin da zan tsallake na bar gidan nan. Wannan abin kunya da me yake kama? A ce inda zaka tsuguna ka juya na jasa ka babu? Sai dai ka bi makwabta? Wannan gidan Allah kaɗai ya san lokacin da za a gyara shi." Nan ta nemi wuri ta zauna ta ce, "Idan kin bar gidan nan ina sake je?" Cike da takeici Jamila ta ce, "Koma ina ne tun ka jarabar talauci ta kashe mutum. Kullun gida babu ci gaba ba dauki da niyarka ba amma ana nema a wurinka." Nana ta girgiza kai ta ce, "To Allah ya sa mu dace ba mu mafita." Amin. Kalli wurin kwance ki ma duk ya jiki. Nan gurin ma zuba yake yi. Nana ta kalli wurin tare da yin ajiyar zuciya ba tare ta ce komai ba. Haka gidan suna na sau kwana rabin katanga a zube kowa ya zuciya yana kallon cikin gidan. Washe gari da asuba da yan kama suka kama ruwa. Wasu suka gagaya makwabta wasu kuma suka yi a wani wurin. Suka yi alwala suka gabatar da sallah asuba. Tun da abin ya faru makwabta suke shigowa yi musu jajan abin da ya faru. Jamila sai masifa take yi tana mita. Wallahi na san ikon Allah ne kawai zai sanya a gyara katangar nan. Haka zamu ci gaba da zama da zubabbiyar katanga. Ni matsalar ban ɗakin nan bata dame ni ba sama da katangar nan. Da asirin mu a tone. Ko da yake wani asiri ne da mu banda da mun talauci da siya. Nana tana jin ta bata ce uffan ba. Ta dauki alƙur'anin ta tana dubawa. Sana masa ido yana nazarin sa sannan hankali yake cin abincin gaban sa. Ya gama ya wanke hannunsa ya gyara zama rawanin sa ya rufe fuskar sa. Habu ya dube shi ya ce, "Ka koshi?" Ya jinjina masa kai alamar
yanzu ka iya tuna sunanka? Ya girgiza kai alama a'a. Habu ya ajiye zuciya yana sake jinjina lamarin. Ya sake kallon sai ce, babu abin da yake iya zuwa kanka ga tuna? Ya faɗa a takaice. Shikenan, kar ka matsawa kanka sai ka tuna wani abu. Amma a duk lokacin da ka tuna wani abu, ka sanar min. Dole in fara tunanin nema maka magani kafin yin komai. Amma sai mun samu wurin masu amana. Shi dai shiru bai ce masa komai ba. Ya saka hannu aljihun babbar rigarsa ya dauko waya. Ya rubuta lamba ya kara waya a kunnensa. Mintuna kaɗan ya amsa sallamar sannan ya dora da cewa, "Mun iso Najeriya tun jiya." Yanzu menene abu na gaba? Ya dan yi shiru tsawon wasu mintuna sannan ya ce, "Ka tabbatar babu matsala?" Bana son a zo a samu matsala. Dole a yi taka tsantsan da al'amarin nan. Kafin musamman inda zamu nufa neman maganin. Ya sake yin shiru sannan ya ce, "Shikenan, ina sauraron ka." Har ya kammala wayar binsa yake da ido, kamar zai yi magana amma bai ce komai ba. Kwanaki uku suka shuɗe, ana ta tsallatsalan neman makewayi a gidan Malam Isa, wato gidan Sunana. Da shi katanga dai sai buhu aka saka aka rufe ta. Cikin ikon Allah makwabta suka yi ta kawo masa gudunmawa. Sai dai idan kuɗi ne sai ya karɓa ya saye abinsa. Tunda matar Sarabu ta fuskanci haka, ta sanya shi a gaba da tijara da masifar ya fito da kuɗi a san agani. Nana tana ɗaki tana shafa mai, amma hankalinta yana kan su baba da suke ta faɗa. Amma Rabu da kuɗaɗen gudunmawa wanda nake ta baku kuɗin cefa ne. Kuɗin nan fa ba isa za su yi baya aikin katangan nan. Ta hayyo masa cikin ɗaga murya ta ce, "Wani ce ba nan ba wata tsiya ka ba mu ba, makiwayi ya gagara mutum. Kamar mun fi kowa talauci a tsukin nan." Nanu ya ajiye zuciya na ta tashi ta karasa shirinta. Ko sallama ba ta yi wasu baba ba ta fice, don wannan rashin girmamawa da suke yi wa juna ba ƙaramin ƙona mata rai yake yi ba. Kamar yadda ta saba tana kula a gefe guda tana dudduba cikin Alƙur'ani. Yayin da sauran 'yan ajin suke tattalawa su daban. A hankali ta fara jin jikinta yana wani irin sanyi. Ta fara jin tamkar daga wata duniya take jiwa karatun 'yan ajin nasu. "Nana?" ta ji murya Amira ƙawarta. Ta yi jaramta ta ɗaga kai ta kalle ta. Amira ta zauna a kusa da ita ta ce, "Na biya miki makaranta ashe abin da ya faru kenan. Allah ya mayar da alkhairi ya tsare gaba." Na tarar da baba yana ta faɗa wai kowa ya nemi inda zai tafi kafin Allah ya hure masa abin da zai gyara gidan. Sai na ta yi da gaske take fahimtar me Amira take faɗa. Gani yadda na ta ƙura mata idanu ko iftawa ba ta yi. Ya sanya ta dan matsa baya kaɗan ta ce, "Na lafiya kuwa? Ko baki da lafiya ne?" Ta girgiza mata kai ba tare ta ce komai ba. Amira ta koma gefe ta dauko Alƙur'aninta ta koma nesa da Nana. Kamar da ake zarewa laka, take jin wani irin sanyi jikinta yayi. Zuciyarta ta dinga bugawa cikin matsanancin tsoro da fargaba. Numfashinta ya dinga sama-sama kamar zai bar gangan jikinta. Ji dai kamar ta kurma ihu, sai dai jikinta babu wannan ƙwarin. Ji take kamar ajalinta ne ya riske ta. Alƙur'anin gabanta take kallo, zuciyarta ta dinga raya mata ta yi jifa da shi. Gani yadda yanayinta ya sauya, ya sanya 'yan ajin su darewa suka koma gefe daga kusa da ita. Malam Awali ne ya shigo, 'yan ajin duk suka yi shiru. Hankalinsa ne ya sauka akan Nana, da take ta fuskar numfashi idanunta sun yi jawura. Iri da kai ya ce, "Nana Asma'u." Kamar wanda aka nuna wa shukin, haka ta ja da baya a razane, tare da sunkuyar da kanta. Ya janyo kujerarsa zuwa gabanta, ya ce, "Yau har da ki zan fara ji, mu so ki karanto min. Kin san ina son kira aiki." Ba ta yi magana ba ta cigaba da sunkuyar da kai tana aiki. Ya kalli ta kusa da ita, ya ce, "Amira, da wani gefe ki fara ki." Cikin damuwa Amira ta tashi, tana kallon Nana cike da tausayawa. Hatta 'yan ajin kallon Nana suke yi cike da tsoro. Suna jiran kyat su falla da gudu suna iface-iface. Amira na zama a gaban Malam Awal ta fara karatu. Aka yi cigaba da sauraron karatun ɗaliban ɗaya bayan ɗaya. Nan tana gefe a zaune tana ta gunshekin kukan da ita kanta bata san dalilin sa ba. Adadin yadda suke karatun ya ingiza bugun zuciyarta, tare da jin jikinta na cigaba da yin sanyi. Malam Awal na fita amsa waya, da na Asma'u ta tashi ta fice ta ba ajin, ba tare da wani yayin wurin tare ta ba. Hatta nasarar barin cikin makarantar. Kirayen sallar magriba ake yi. Babu shigo gida da nufin yayi alwala ya tafi masallaci. Nana? Nana? Ba ta dawo ba fa. Matashin yaron da bai wuce shekara 12 bai ba shi amsa. Ba ta dawo daga ina ba? Makarantar Islamiyya. A yanzu da magarban nan? Ke Jamila? Sa'adatu? Wai kuna ina ne ina ta magana kun mayar da ni mahukaci? Jamila ce ta fito tana yamutsa fuska ta ce, "Baba, ba ta dawo ba fa." To tana ina? Ina ta tafi? Wa mai ke da ni? Rabi ce ta fito ta ce, "Wai nan yarinya goyi ce ne da kake ta wannan hakilan saboda ita? Idan ta gama yawon nata za ta dawo ai." Wanda tsaki ya ce, "Kai Sani, da aka tashi ku daga Islamiyya baka ganta ba?" Sani ya ce, "Ban ganta ba. Kuma mu ne ƙarshen tafiya. Yau na makara aka samu kwashe butocin alwala muka gama aka kulle makarantar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa babin kadawa ta wani wurin ba ko kuma yawon watsewa ta tafi ba. Allah ba zai nuna mun watsewa akan ƴaƴana ba. Yi magana yana ficewa daga gida. Na lokacin da ta fita daga Islamiyyar babu wanda ya ganta, don haka ta ci gaba da tafiya ba tare ta san inda take sanya kafafuwanta ba. Ba ta iya tantance rana ce ko dare ne ma. Sai dai tana jin yadda zafin rana yake ratsa kafafuwanta da kuma tafin kafarta da take takawa babu ko takalmi. Ita dai burinta ta yi nesa da inda take. Ko ta fita daga halin da take ciki.
ko kuma tserewa abin da take jin tamka ajalinta ne yake tunkaro ta. Wani matsakaicin gida ta tunkara, babu sallama babu neman izinin masu gidan, kawai ta afka ciki. Ɗaya daga cikin jerin ɗakunan ta shiga, ta cire hijabin jikinta na Islamiyya, ta cikuikuye shi, ta yi fulo da shi ta kwanta. Kusan mintuna 15 da shigarta, babu motsin kowa a gidan. Wani matashi ne ya yi sallama, ya ji shiru, ya sake sallama ya ji shiru. Sai kai ya shiga ciki, ya tozali da Nana a kwance tana bacci. Tirsiya yana kallanta, yana tunanin ita kuma wannan da ina. Shi ɗan da ya shiga kawata masa kyakkyawar baƙar fatarta mai sheƙi da kuma ilahirin jikinta. A hankali cikin san ɗaya shiga ɗakin, yana ci gaba da ƙarewa kirjinta kallo. Dan dukan gefen kafet yayi don ya tabbatar da idan ta biyu ko bacci take yi. A hankali yake kokarin kai hannu jikinta. Kwatsam ya ji muryar mata gidan a kofar gida, tana gaisawa da makwabta. Cikin hanzari ya bayi dawo tsakar gida ya tsaya. Sallama ta tare da yara ƙanana, ya amsa yana mazewa. Sale, zuwa babu sanarwa haka? Ya dan sosa kansa ya ce wallahi kuwa. Ina ta sallama amma gidan shiru babu kowa. Ta kalli gidan ta ce ikon Allah. Kuma ya rike makwabta na bari a gidan ta jire min, na je dauko su Hafsa daga makaranta. Shine ta bar min gida abu da haka? Sale ya ce, ai kwa tayi ganganci da ta bar min gidan babu kowa haka. Ai kam, yaushe ka shigo garin ne? Shekaran jiya da daddare, na ce yau bari na bullo mu gaisa. Ai kwa ka kyauta. Tai magana tana daga labulan ɗakin. Triste tana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ganin mutum a kwance. Ya kalle ta yace lafiya kuwa? Bata amsa masa ba, ta karasa kana kare mata kallo. Ta kai hannu ta taba ta tace, "Nana?" Sai dai shiru bata amsa ba. Ta kalli kafafuwan Nana fututu, har da jini alamar ta taka abubuwa a hanya. Subhanallah. Kati da kafa ta tawo. "Nana? Nana tashi mana." Sai dai bata ko motsa ba. Cikin ba sa wasa ya ce, "Anta lafiya kuwa? Wace wannan din? Dama da mutum a gidan nake ta sallama ba amsa ba?" Yi magana na kare mata kallo. Din shi gaba ɗaya ma bai lura da raunin da yake kafarta ba. Anta ta ce, "An wata ce wallahi, ba da cikakkiyar lafiya ne. Ga wayata ta lalace ballantana in kira gida in ce ta Nana. Kuma ni wallahi ban haddace lambar kowa ba, balle na kira na gaya musu." Suka ci gaba da jimantawa. Nana ku ta ci gaba da baccinta mai kama da su ma. Baba ya san tiri zuwa Islamiyya suna da babu adadi, tun yana yawon neman ta har ya gaji. Soyayya ba ta ce wata ilimin mutanenta ne suka yi wani wurin da ita. Ba wasu mutanenta. Ai ta fakewa da shidanu tana rashin mutunci. Ta taɓa yi ni irin haka ne? Allah ne kaɗai ya san gidan uban wanda ta tafi. Baba ya ce a'a, wannan tunanin za ta je wani wurin ba mu sani ba. Tunda ba ta taɓa yin hakan ba. Amma ina Jamila ma? Ina gidan uwar ɗakin ta ɗin nan, maman Kairat. Tun Azhar tana can. Baba ya ce, kuma har yanzu goma sauran dare ba ta gida? Uban me take yi a gidan mutane? Mama ta ce, a'a, yau na ga abin tsiya. To malam ba abincin safe babu na rana, ba dole yarinya ta tafi inda za ta samu ta ci ba? Ai gara ita an san inda take, yar kafa. Shi yayi nasa wuri, ita ma gashi ta kama gabanta. Baba ya shiru bai sake cewa komai ba. Shirin suke da wuya, Jamila ta yi sallama, suka amsa baki daya. Baba da kai zai yi magana, sai ya shiru gananta da babban leda. Mama na dawo. Sani Jamila, ya kika baro ta? Lafiya kalau alhamdulillah. Baba sani da gida. Baba ya ce yauwa Jamila. Amma ina kika tafi haka da baki gida? Jamila ta tabe baki ta ce, Baba, Allah ya gani na gaji da rara gefen shiga ban daki ne, ga yunwa ina ji. Shi saka na tafi gidan maman Kairat na wuni a can. Baba ya ce, ku ta guri kuna addu'a. Insha Allah za a gyara katangan nan kuma a gyara masa. Mutanen unguwan nan ne ma babu haɗin kai da zuciyar taimako. Amma inda iftila'in nan ya afko min, ai kamata yayi a gidauniyar da za a tallafa mu. Mama ta ce, kai wa kake tallafawa idan matsalarsa ta tashi? Rabi, wai babu damin ne magana sai kin nemi tozarta na a gaban yara? Ta girgiza kai ta ce, ba wani tozarci gaskiya ce. Bai buta kanta bai kalli Jamila ya ce, Jamila, na ba ta dawo gidan nan ba, tun da sa ake neman ta ba a ganta ba. Jamila ta tsaya da juya abincin da take yi ta ce, to ina ta tafi? Wallahi ban sani ba, an rasa inda ta shiga. Jamila ta ce, kuma ita ba waya ba, balle a kira ta. Kuma ni na ga ba ta taɓa yin irin haka ba. Wallahi kuwa. Kai Sani, dauko kwano a zuba mu abincin nan ni ma na saka a ciki na. Da rabuna da abinci tun safe. Ashe akwai sauran masu zuciyar taimako a unguwan nan. Irin wannan abinci haka Jamila. Haka ba bai karkace aka lamushe abincin da shi. Hai ne mai manta batun bata iya sanana. Misalin karfe 9 na safe, Lana ce zaune tana kurɓar kunun tsamiya, duk da babu sukari a cikin sa. Amma ba karamin daɗi yake yi mata ba. Ga dankali da aka take mata kwano da shi, wanda rabanta da ta cika koshi haka ta manta. Ummi ta dube ta tace, "Nana, wai garin yayi aka kika tawo gidan nan a kafa haka?" Tun jiya kin iki magana. Nan dai ajiya zuciya tace, "Ban sanya akai ba, ni dai kawai ina Islamiyya na ji duniya ta yi min zafi, kamar zan mutu. Shikenan ban san me ya fara ba. Na dije ina bacci, kawai na farka na ganna ana." Ummi ta ce, "Oh, wannan larura take Allah ya yi miki Nana. An gode wa Allah ma da kika yi nan, ba wani wurin kika yi ba. In ƙara miki dankalin ne?" Nan ta girgiza kai ta ce, "A'a na kunshi alhamdulillah." Dan ina kyauta da san mutanen nan ne suka hana miki samun mijin aure har yanzu. Ga Habibu rimi an fara magana aka fasa. Ni a yanzu ma akwai wani a ƙasa kuwa? Dan ta girgiza kai alama a'a.
Wallahi ina miki fatan ki aure ki ba wannan gidan namu da ba a iya amfana maka komai. Idan ba uwarka ce ta yi maka ba. Kin gani nan duk da yau da dadi gobe babu. Yau mu ci gobe mu hakuri ga azabar dangin miji. Amma ya fiye mu wannan gidan namu da kamar a cikin sa aka yi wahayin babu. Ki kanki an yi wace kike? Ga baba ya da miki aure. Dan Allah dubo wata bureziya a jikinki dan masifa dukin kokulle ta. Wallahi da na shiga ban daki na tarar da fan ɗinki. Na zo ta tsumba ni dahirwa zan yi. Wannan wace irin rayuwa azaba ce? Dan ta sunkar da kai ta yi shiru dan da abin da ummi take faɗa gaskiya ne. Amma waye zai aure ta da wannan larura a haka? Malam awal na Islamiyya suna ta nuna mata alamar soyayya amma ta yi baras. Dan ta san yau da gobe sai Allah. Babban fatan ta rabu da wannan larura. Duk da tana burin yin aure dan ita kadai ta san masifar da take ciki. Ki san wani abu nana? Akwai wani mai magani da naji makwabciyata suna magana ran nan. Zan yi mata magana ta kwatanta min wurin. An jima mu kama hanya mu je ko Allah ya sanya a dace. Daga nan naje na duba idan an gyara min wayata sai na raka ki gida. To kawai na ta iya cewa ta ci gaba da shan kuninta a hankali. Alhajin Allah. Na'am malam. Ya amsa yana tattara nutsuwarsa akan mutumin da yake zaune akan tabarma. Gefansa ga carbi mai duhu. Ga wani dan farantin katako da ƙasa akai. Yayin shiru na nazartar ƙasar da yau zane-zane a gabansa. Malam, me ka gani ne? To, bukata za ta biya Alhaji Zailani. Amma gaskiya za a sha gwagwarmaya. Ga magauta ko ta ina a tattare da kai. Arziki zai nuku fiye da yadda kake zato. Amma gaskiya za ka sha wahala. Ila ma ka iya rasa ranka. Kuma a gidan hudu ga wata kujerar siyasa nan ko ta mulki da za ka iya samu. Sai da gidan uku ya nuna shi ma akwai bala'i da tarin kalubale. Alhaji Zailani ya yaki cogumin da yake tsatsako masa daga goshinsa. Ya ce yanzu malam menene abin yi? Dan ko a yanzu kasuwanci na harkokin sun fara ja da baya. Ya sake sassa da ƙasa, ya dago ya ce, ga wani kulli nan abin ne a kusurwa hudu na mararraba a kanka. Amma warware wannan ba zai yi wahala ba. Ya zama fita ɗaya ce, da za a sami mai birejin a garaba ko hutu ko sardani, da zai dace da birejinka. Kuma za su taimaka maka kai zaci ba tare da ka fuskanci kalubale ba. Alhaji Zailani ya tattara hankalinsa ya gyara zamansa, ya ce malam Gambo, to ta yaya zan gane su kuma ina zan same su? Ko nawa ne zan bayar a samu su? Alhamdulillah, to in Tsakar gida, a nan za mu kwana. Ga labari martabu. Ga dukkan alamu wannan marubuciya ta saka zaren labari masu yawa, wanda yanzu dishin faɗa zararrakan labaran ne. Wanda ga dukkan alamu sai a gaba za ta haɗe mana bakunan zaren labaran. To kada ku manta dai, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku yi maka live aka shigo mu farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Mu kasance da ku a gaban da yadda Allah na ku har kullum Umar mai sanyi limamin Tsakar gida.